saboda ka duk irin waɗannan ayoyi ka zauna kana nazari akan su wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum anha mu'ridun في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون Allah ya ce wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi ayoyi nawa ne ga sunan jingim Allah ya ce a sama da ƙasa yamurruna alaiha amma mutane suna wucewa ba ruwansu da su wa hum anha mu'ridun suna masu bijirewa ba ruwansu da su ba ruwansu da lura da abin da suke dauke da shi na izna Allah ce ganin ayoyi da yawa a sama da ƙasa ka zauna kai nazari yau kawai zaka tuno waɗanda ka san 'yan anguwan nan ne Allah ya karɓi rayuwarsu ka dinga lissafa baban wani ya rasu mahaifiyar su waje ƙanin wani ka dawo kan classmate naka wadda kuka fara primary ko zuwa secondary school da su wani ya mutu wani ya mutu wani ma ya haukace kai me ka ba ma Allah da ya barka wani ga bencin ka gana shi yanzu kashinsa ya yi fari a kabari kai nawa ka biya aka barka da kake ta ƙara sallolin nan kake ta ƙara azumin mukan nan kake ta ƙara istighfarin nan mutum zai samu aya ko bai samu ba an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا Allah ya ce ku zauna ɗaya ko bibbiyu ku zauna ku yi nazari kuma ku zauna tsakaninku da Allah yau ka zauna za ka yi faɗa ma kanka da kanka Allah ce ko ku zauna da kai da wani abokinka ku tattauna akan abu kaza ka dinga zama kana samun irin wannan za ka samu ayoyi wa'azuzzuka masu yawa da za su amfani ka wallahi malam kaga rayuwar duniya sai da haka in ka ce ba haka za ka sha mamaki wata ran kawai baka yi aune ba sai ka ji ana sa maka katako a kanka haka ne to Allah ya ce wa kalaka Allahu samawati wal arda bil haqq Allah ya halicci sammai da kasai ne da gaskiya inna fi dhalika la ayatan lil mu'minin Allah ya ce kuma a cikin wannan halittan akwai aya ga mu'mini akwai abin daukan izna ga mu'mini to sai Allah ya ce Allah ce ka yi tilawar abinda aka maka wahayinsa na littafin Allah alƙur'ani sai Allah ce wa aqimis salati kuma ka tsaye da sallah waɗansu malamin tafsiri suka ce wannan dalili ne mai ƙarfi akan karanta alƙur'ani da kake yi a sallah ba zai ɗauke maka karatun alƙur'ani da Allah ya ce ka yi ba ka san wani shi da alƙur'ani sai dai su haɗu a sallah amma bai da lokacin da zai ɗau ƙur'ani ya karanta Allahu akbar in dai zaka ji qur'ani a bakinsa to sallah zai amma in ba sallah ba bai da time na alqur'ani wani wannan qur'anin da ka gani wallahi yafi wata uku bai dauka ya bude ya karanta watlu ma uhiya ilayka min alkitabi Allah yace ka karanta abinda aka maka wahayinsa na littafi ka karanta ma al'ummarka abinda aka maka wahayinsa na littafin Allah sai ce kuma wa aqimis salata ka tsaye da sallah kaga wannan karanta alqur'anin daban tsaye da sallah daban ina jin suratul kafi ne nan ma yace utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila li kalimatihi wa lan tajida min dunihi multahada Allah yace utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik kayi tilawar abinda aka maka wahayinsa na littafin ubangijinka utulu ma uhiya watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik Allah ce kayi tilawar ka karanta abinda aka maka wahayinsa na littafin ubangiji duka umurni ne da karanta alqur'ani wallahi jama'a mu tashi game da al'amarin alqur'ani fa ba karamin ci baya bane ba fa karamin ci baya bane malam a ce baka iya alkur'ani ba fa karamin ci baya bane ba fa karamin walakanta kanka bane ba fa karamin walakanta kanka bane a ce baka iya karanta alkur'ani ka yarda Allah shine ubangijinka ka yarda alkur'anin nan Allah ne ya saukar da qur'ani kuma ba ruwanka da qur'ani watsi da qur'ani fa watsi da Allah ne watsi da qur'ani fa watsi da Allah ne
Allah fa zai tambaye ka akan alqur'aninsa. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. النبي صلى الله عليه وسلم يا كي كارم ودنسو cikin al'ummansa akan fasun kaurace wa Qur'ani. وقال الرسول manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace rabbi ya ubangiji inna qaumi mutanena wasu daga cikin al'ummata ittakadu hadha alqur'ana mahjura sun riki wannan alqur'anin abun kauracewa ba ruwansu da shi. Allah kaurace ma qur'ani ya kamata kowa ya tashi gyara. Yana da wahala ka samu wani abu da ake neman kusanci a gun Allah da shi kamar karatun alqur'ani. Shi alqur'ani ko baka san fassararsa ba kana karanta shi ibada ne. Kowane harafi ɗaya kuma lada 10 ne. Malam ka kalli garabasan da yake cikin Qur'ani. Kowane harafi lada 10 ne. In ka ce bismillahir rahmanir rahim ba'un din lada 10 ne, sinun din lada 10 ne, mimun din lada 10 ne. Don Allah baka iya ba, baka zalunci kanka ba. Ga albarkar da ke cikinsa. Duk lokacin da za ka yi mu'amala da Qur'ani, mu'amala ta gaskiya, rayuwarka za ta yi albarka don littafi ne mai albarka. كتاب أنزلناه إليك مبارك كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. الله يقول كتاب أنزلناه إليك مبارك littafi ne da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mubarakun. Allah ce mai albarka, matukar za ka yi alaka da Qur'ani wallahi da ka yi albarka. Kuma a ce har yanzu ba ruwanka da Qur'ani, har yanzu ba ruwanka da Qur'ani. Daga yadda mutanen mu suke rayuwa, duk takaddar da ake bukata mutum na rayuwar duniya ya samu zai daga wannan yayi kaza, wannan kos kaza ne, wannan kos kaza ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Bayi da kos ko na shekara ɗaya akan alkur'ani. Duk wannan abin da ya hada na ilimin mukan rayuwar duniya, ilimin addini bayi da na ɗan naziri. Inda za a ce ya tada ikama ba zai tada ikama daidai ba. Inda za a ce ya kira sallah ba zai kira sallah daidai ba. Inda za a ce ya ja sallah ba zai yi karatun sallah daidai ba. Inda kabli da ba'adi za ta shiga cikin sallarsa bai san yaya za a yi gyara ba. Don Allah wani irin rayuwa kake yi? Don Allah wani irin rayuwa kake yi? Wani irin rayuwa kake yi? Wani irin rayuwa kake yi? Duk abin da ake nema, duk abin da ake nema na rayuwar duniya kana faɗi tashi a kansa. Amma lahira kafarka tana naɗe? Lahira kafarka tana naɗe? Mu tashi ma wannan, mu tashi ma wannan. Ka tashi ka fahimci addininka, ka tashi ka fahimci addininka. ‘Ya'yanka ba za su maka addini ba. Akwai ɗan da zai masallan azhar ne? Akwai wadda zai masallan isha'i ne? Babu. Babu. Saboda ka mu tashi, Allah ya yi umarni mu karanta alƙur'ani, mu riƙe alƙur'ani, musamman ma'anan alƙur'ani, mu dinga tadabburi muna nazari game da ma'anonin alƙur'ani. Shirya ne duniya da lahira. Shirya ne duniya da lahira. Amma karka miƙe kafa, karka miƙe kafa, karka miƙe kafa. Aje a saka aramin nan baka iya karatun Qur'ani ba, karka yadda. Baka tashi ka san me kake ciki. Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta abinda aka maka wahayinsa min alkitabi na littafin alqur'ani, wa aqimis salata, kuma ka tsayi da sallah. Kun ji maganan tsayi da sallah. Tsayi da sallah ya shafi yin sallah akan lokaci. Tsayi da sallah a samu kushu'i a cikin sallah. Lokacin da ka kabbarta sallah to ba komai gaba gare ka sai sallar da kake. Shine allazina hum fi salatihim khashi'un. Ka koyi sallah irin sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Karka dinga sallah irin sallar da kaga mutane suna yi. Akwai wanda yayi sallan
ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai sallama, annabi ya ce ka koma kai sallah ba kai sallah. Ya sake yi, annabi ya ce ka je kai sallah ba kai sallah. Ya sake yi, annabi ya ce ka koma kai sallah ba kai sallah. Saboda ka ba kowace sallah ce ka jojjona ta take zama sallah ba. Annabi yakan hau kan abu mai tudu yayi sallah, ya ce ku kalli yadda nake sallah. Sallah koyanta ake, gyaran mashin ma aka koya balle sallah. Koya ake yi, koya ake yi. Tsayuwa da kai ka koyi sallah, yadda ake tsayuwa, yadda ake ruku'u, yadda ake sujuda, yadda ake komai koya ake, komai koya ake. Allah ce inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah irin wadda Allah ya shar'anta, sallah irin wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, tanha anil fashai wal munkar, yana hana alfasha da almunkar. Shi yasa duk wanda ya dauko lalacewa zaka ga matakin farko na lalacewansa shine wasa da sallah. Yau inda za a samu dan sara suka, wani dan daba, a yi yarjejeniya da shi zai tsayi da sallah, zaka ga ya fara canzawa, har kamanninsa da kaga suna canzawa. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce sallah tana taka birki ma alfasha da munkari. Sallah tana taka birki wa alfasha da kuma munkari. Da yawa munanan ayyukan da mutanenmu suke samun kansu a ciki, rashin tsayawa ne su yi sallah irin sallar manzan Allah alaihi salatu wassalam. Ai tun da ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da almunkari. Mun fahimta? To in kaga kuma bata hana ba, to ba a yin ta yadda ya kamata a yi ta. Ba a yin ta yadda ya kamata a yi ta. Amma in an yi ta yadda ya kamata, zuciya na samun, domin sallah haska zuciya take, haska zuciya take, gyara mutum take, gyara mutum take. So yanzu zaka dinga ganin sa ya fara dawowa daban-daban, kai kanka kana kallon sa zaka ga annuri tattare da shi. To amma sallah ana yin ta shaf-shaf, ana yin sallah ana waiwaye,